sanin kowa shine baiwa 'ya'ya tarbiyya da kula da lafiyarsu da ma karatunsu ya dogara ne ga kan iyaye. Sai dai anan abin ba haka yake ba, domin wani mahaifi ne ya ɗirka wa ɗiyarsa ciki a birnin Damaturu da ke jihar Yobe. A zantawar da muka yi da mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Yobe, Dungus Abdulkarim, ya shaida mana cewa wani uba wanda ya yi wa 'yarsa faɗe har ya kai ga ya mata ciki. Umar Mai Goro, mai shekaru 53 da haifuwa, mazauni a unguwar Fonfomari da ke birnin Damaturu, shine mahaifin ita wannan ɗiya da ya ɗirka wa ciki. Ni Umar Alhaji Mustapha, wannan abu Allah ne ya kaddara, ina neman a yi mun afuwa ko ma wace iri, wannan afuwa nake nema.